condom. Ki daure mana ki zo kauna, ke dai zan bai wa sirrina. Aure zan yo da ke kauna, ke dai ce za ki nuna hanya. Dan Allah karki yada ni, ki daure mana ki nuna ni. Kauna ta zo ki duba ni, daure dawo ki sana hanya. Ki kaina kauna ta garan ya kyakkyawa, kina a raina kin gujan aso na zama gawa. Ina kin kaje ni kauna kin bar ni nan bani da kowa. Ki daure ki dawo kauna kina zuciyata.